Saurari labaranmu na karfe 10 na safe. Kuna iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram a Nasara Radio 98.5 FM. Ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.com. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet www.nasararadio.com. Ta cikin labaran za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce tana duba yiwuwar haramta hawa babur mai kafa biyu a faɗin ƙasar nan. A yau Juma'a hukumar EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta janar na ƙasa Ahmad Idris a gaban kotu. Gwamnatin ƙasar Kenya ta ce za ta kama tare da hukunta duk wanda aka samu yana sayar da masara sama da farashin da gwamnati ta ƙayyade a ƙasar. Mai sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran Nasara. Yau muna Juma'a 23 ga watan Zulhijja na shekarar 1443 bayan hijira daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Yuli na shekarar 2022 miladiya. Sunana Nusaiba Abdulaziz Muhammad, dauke da labaran a wannan lokaci. A wannan rana ta Juma'a hukumar hana cin hanci da rashawa EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta janar na ƙasar nan Ahmad Idris Danaje a gaban kotu. Za a gurfanar da shi ne bisa tuhumarsa da almundahana da kuma aikata zamba cikin aminci na jimillar kuɗi har sama da naira miliyan 100,900. EFCC za ta gurfanar da Ahmad Idris ne shi da waɗanda ake zargi a gaban mai shari'a AO Adeyemi Ajayi na babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja. Sauran waɗanda ake tuhuma da aikata laifi da shi su ne Godfrey Olusegun da kuma Akindele da Muhammad Kudu Usman da kuma kamfanin hada-hadar kayan noma da ke Gezawa. Hukumar ta EFCC na tuhumar su ne da aikata wasu laifuka guda 14, ciki har da sata da kuma zamba cikin aminci na kuɗi da ya kai jimillar naira miliyan 109. Bayanin tuhumar na cewa Ahmad Idris ya yi amfani da matsayinsa na babban akanta na ƙasa tare da haɗin bakin waɗanda ake zargi suka damfari gwamnatin tarayya naira miliyan 84 tsakanin watan Fabrairu zuwa Nuwamba na 2021. A yau ne dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC za ta fara baje kolin sunayen da bayanan 'yan takarar mukamai daban-daban a mazaɓun ƙasar domin tantance sahihancinsu. INEC ta ce mutane za su iya zuwa mazaɓinsu don duba sunayen 'yan takarar da ma bayanan da suka bayar. In ya so idan sun ga akasin hakan a bayanan da suka bayar to za su iya kai ƙara kotu. Hajiya Zainab Aminu Abubakar jami'a ce a hukumar ta INEC. Ta shaida cewa idan jama'a ko sauran 'yan takara sun ga akwai wani bayani da ɗan takara ya bayar wanda ba gaskiya ba ne, to za su iya miƙa ƙara. Ta ce za a bar sunayen da bayanan 'yan takarar a mazaɓu har zuwa wani lokaci saboda jama'a su samu damar zuwa su duba. Jami'ar ta INEC ɗin ta kuma ce ya zuwa yanzu akwai ƙararraki guda 334 waɗanda aka shigar da su a kotu daban-daban da ke faɗin Najeriya. Kuma ƙararrakin sun shafi zaɓukan fidda gwani ne na jam'iyyun da suka yi a watannin baya. A nan kuwa hukumar da ke shirya jarabawar shiga manyan makarantu ta ƙasa JAMB ta fitar da mafi ƙanƙantar maki da ake buƙata domin samun damar shiga manyan makarantu a zangon karatu na shekarar 2022 da kuma 2023. Shugaban hukumar Farfesa Ishaq Olayede ne ya bayyana hakan bayan ganawa da shugabannin jami'o'i da na kwalejojin fasaha da na ilimi na ƙasar nan. Ya ce kowace makaranta na da damar saka makin da take bukata har zuwa maki 220. Ya kara da cewa babu makarantar da za ta ɗauki ɗalibi da ƙasa da makin da aka amince da shi. An dai amince da kwalejojin fasaha da na ilimi da maki 100, yayin da aka amince da mafi kankantar maki 140 ga jami'o'in ƙasar nan.
Da haka ne kuma za mu je ga labaran da suka shafi sha'anin tsaro. A nan wasu 'yan bindiga sun hallaka 'yan sanda 5 da wasu farar hula akalla 3 a yankin karamar hukumar Kankara ta jihar Katsina. Rahotanni na nuni da cewa yanzu haka ana can cikin wani yanayi na alhini a yankin karamar hukumar bayan harin da 'yan bindigar suka kai a ranar Larabar da ta gabata. Kazalika wani rahoto daga yankin karamar hukumar Faskari a jihar ta Katsina na cewa wasu hare-haren da 'yan bindiga suka kai sun yi sanadin asarar rayuka akalla na mutum 9 a cikin kwanaki 2. Shugaban karamar hukumar ta Faskari Musa Ado Faskari ya koka kan yadda hare-haren 'yan bindigar ke daɗa munana a yankin nasa a 'yan kwanakin nan. A da haka kuma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina SP Gambo Isa ya tabbatar da faruwar harin da aka kai yankin na Kankara. Kakakin ya jaddada cewa rundunar su tare da haɗin gwiwar sauran jami'an tsaro suna yin iya bakin ƙoƙarin su don ganin sun murƙushe wannan matsala ta tsaro a sassan jihar ta Katsina. A nan kuma gwamnatin tarayya ta ce gyaran majalisar dokokin ƙasar nan zai laƙume naira miliyan 34. Ministan babban birnin tarayya Musa Muhammad Bello ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zagayen duba wasu ayyuka da kwamitin majalisar dattijai ya gudanar a ranar Alhamis. Ministan ya ce an ware naira miliyan 37 domin gudanar da aikin gyaran a kasafin kuɗin shekarar 2020, amma aka rage shi zuwa naira miliyan 9 da miliyan 25 lokacin da aka sake duba kasafin a tsakiyar shekara. Sai dai ministan ya shaidawa kwamitin majalisar cewa kuɗin kwangilar aikin ya kai naira miliyan 32, wanda aka biya naira miliyan 9 da miliyan 2 ga 'yan kwangilar. Ya ce kwangilar wadda ta fara a ranar 16 ga watan Afrilun shekarar 2022 za a kammala ta ne a ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2023. Ya kuma bayyana cewa ba taɓa yi wa sashe na 2 na majalisar dokokin wani aikin gyara ba tun da aka gina shi a 1999. Ministan ya zayyana wasu muhimman ayyuka da gwamnatin tarayya ta fara da suka haɗar da gyara ginin sakatariyar gwamnatin tarayya da kuma gina hanyar shiga majalisa da ɓangaren kudu. Da haka ne kuma za mu je ga labaran ƙetare inda gwamnatin Kenya ta ce za ta kama tare da hukunta duk waɗanda aka samu yana sayar da fakitin garin masara mai nauyin kilogiram 2 a sama da farashin Silai 100 da aka ƙayyade. A wani jawabi da ya yi ta talabijin a jiya Alhamis, shugaba Uhuru Kenyatta ya jaddada umarnin da gwamnatinsa ta bayar na zabtare farashin da sama da rabin kuɗin da ake sayar da garin masarar a da Silai 205. Kakakin gwamnatin ya shaida cewa ana duba yadda za a biya 'yan kasuwar da suka riga suka sayo masarar da tsada kafin a bayar da sanarwar rage farashin. Wasu 'yan kasuwar masu shaguna ba su fara sayar da masarar ba a sabon farashin da gwamnati ta tsayar saboda tsoron kada su yi asara. A nan kuwa Firaministan Italiya Mario Draghi ya yi murabus sakamakon rasa goyon bayan jam'iyyu 3 da ya yi na gwamnatin haɗaka a ƙasar. Tuni ya sanar da shugaba Sergio Mattarella mataimakinsa. Matakinsa na yin murabus. Shugaban ƙasar ya nemi Mr. Draghi ya ci gaba da riƙe muƙamin na Firaministan a matsayin riƙon ƙwarya zuwa lokacin da za a gudanar da zaɓe, wanda ake sa ran yi zuwa watan Satumba. Ana yabawa Mario Draghi kan ci gaban da ya samar a fannin tattalin arziki a Italiya, kuma matakin murabus ɗinsa ya yi tasiri ga kasuwar hada-hadar hannayen jari. Ƙuri'ar jin ra'ayoyin jama'a da aka gudanar ta nuna galibin Italiyawa na son Mr. Draghi ya ci gaba da riƙe muƙaminsa.
Labaran da yana zuwar muku da ga nan Nasara Rediyo Amanar Talaka mita 98.5 a zangon FM. Ku bibiye mu a shafukan sada zumunta kamar Facebook, Twitter da Instagram. Ku laliba Nasara Rediyo 98.5 FM ko ku ziyarci shafinmu na intanet www.nasararadio.ng. Kuna ma iya sauraron mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniya ta adireshinmu na intanet www.nasararadio.com. To madalla barkanmu da dawowa yanzu kuma labaran nasara zai ɗora. Gwamnatin tarayya ta ce tana duba yiwuwar haramta amfani da babur mai kafa biyu domin daƙile ayyukan masu satar mutane da 'yan ta'adda. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnati Abubakar Malami ne ya sanar da hakan a taron majalisar tsaron ƙasar da ya gudana a ranar Alhamis, wanda shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta. Da yake jawabi ga manema labarai, ministan wanda ke tare da takwaransa na ma'aikatar cikin gida Rauf Arebesola da kuma na ma'aikatar kula da harkokin 'yan sanda Alhaji Maigari Dingyadi ya ce gwamnati na tunanin hana amfani da baburan da kuma aikin haƙar ma'adanai. Ya ce za ta yi hakan ne domin daƙile hanyoyin da 'yan ta'adda da masu satar mutane ke samun kuɗaɗe da kuma jigilar kayayyakin su. Malami ya ƙara da cewa amfani da baburan na baiwa 'yan ta'adda damar jigilar kuɗaɗen da suke samu daga aikin haƙar ma'adanai su sayi makamai. Sai dai kuma malamin bai bayyana inda dokar za ta shafa ba, walau ƙasar baki ɗaya ko kuma wani ɓangare na ƙasar. Kan wannan batu ne kuma wakilinmu Abdulaziz Musa Idris ya yi jiyo ra'ayin wasu daga cikin al'umma a nan Kano. To gaskiya mu inda na Najeriya ne gaba ɗaya za a hana wannan baburan. Gaskiya mu ba mana adalci ba. In dai jihohin da abin da ya shafa ne za a ɗora wannan matakin, to yana da kyau akan wannan. Amma jihohin da abin da bai shafe su ba dama a ce za a hana su hawa babura ko kuma harkokinsu da babura. Kaga wannan an cutar da mu kenan. Akwai gwamnatin tarayya na duba yiwuwar hana amfani da babura masu kafa biyu domin yunkurinta na dakile ayyukan 'yan ta'adda. Menene ra'ayinka game da haka? In dai gaskiya domin gyara ne wannan babu laifi. Amma kuma bai kamata a ce jihohin da ake zaune lafiya ba, domin akwai ƙauyukan da in babu mashin din ba za ka iya shiga ba. To idan su sai a duba ga in suna zaune lafiya bai kamata a hana ba. Amma kamar jihar da ya yafi irin Sokoto, Zamfara, wannan dan hana ai harka ce ta gyara. Domin komai ma dai sai da lafiya. Idan babu cikakken tsaro kai kanka ma ba za ka iya ci gaba da harkokinka ba. Saboda haka yana da amfani in an zai kawo gyara a hana din. Ra'ayin wasu al'umma kenan a jihar Kano dangane da hana babur mai kafa biyu a faɗin ƙasar nan da gwamnatin tarayya ke yunƙurin yi. Da haka ne kuma za mu dawo jihar Kano a ɓangaren tsaro. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta gudanar da horon mutanen da ake zargi da laifuka daban-daban a helikwatar rundunar da ke Bamfai. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Sama'ila Shaibu Dukwane ya bayyana cewa mafi yawancin mutanen da aka yi horon ana zargin su ne da aikata laifukan da suka shafi fashi da makami, kwacen babura da kuma garkuwa da mutane da makamantansu. Mun samu nasarori fiye da kowa ke tsammani domin mun yi nasarar kamo 'yan fashi da makami guda 42. Mun yi nasarar kamo masu garkuwa da mutane 9, sa'annan 'yan damfara mun samu mutane 16, sa'annan masu fataucin mutane mun samu mutane 2, sa'annan mun samu barayin motoci guda 27. A su harkan hada-hadan kwayoyi mun samu mutane 12, sa'annan mun samu 'yan daba mutum 92. Sa'annan mun yi ƙoƙarin kubutar da waɗanda ake ƙoƙarin fataucinsu zuwa ƙasashen waje mutane 5. Sa'annan a ƙoƙarinmu na tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano mun yi ƙoƙari Allah cikin ikonsa ya taimake mu mun ƙwato bindigogi guda 25. A cikinsu akwai ƙiran AK-47 da kuma wata irin bindiga ƙarama wanda ake ce mata micro uz. Mun samu guda 1, mun samu wata ƙaramar bindiga guda 1, mun samu pop action guda 1, mun samu ƙiran gida
guda 10. Sa'annan mun samu kuma ƙananan bindigogi guda 9. Mun yi ƙoƙari cikin iko Allah mun gano motocin da aka sace guda 12 da kuma babura masu kafa 3 mun samu guda 7, babura masu kafa 2 mun samu guda 3. Sa'annan mun kwato wuƙaƙe guda 172 a hannun 'yan daba. Sa'annan da kuma ɗan bida wanda suke amfani da shi don dukan jama'a mun samu guda 96. Sa'annan a ƙoƙarinmu na faɗa da masu safara da mayagun ƙwayoyi, to a nan ina son in yi godiya ga gwamnatin jihar Kano da kuma al'umma na jihar Kano gaba ɗaya saboda gudunmawar da suke bamu domin waɗannan nasarori da muka samu. Sannan muna kira ga al'umman jihar Kano kar su yi sanyi, su ci gaba da bamu dukkan irin gudunmawar da muke nema domin ci gaba da samun nasara da muke samu a jihar Kano. A wani ci gaban kuma, kwamishinan 'yan sandan na jihar Kano ya sake jaddada shirin su na tabbatar da bin dokar nan da gwamnati ta kafa na hana zirga-zirgar babura masu kafa 3 daga karfe 10 na dare zuwa karfe 6 na safiya. Duk irin dokan da za a kafa to akan duba wasu uzurori kuma a yi amfani da shi don sassautawa jama'a. Kamar misali sha'ani na rashin lafiya, in ya zama dole ai za a ɗauko, dole ne mun ga mara lafiya za a bar su kuma har a taimaka musu a tabbatar sun kai inda za a kai mara lafiya cikin kwanciyar hankali in Allah ya so ya yarda. Amma abin da muke so da jama'a shine su yi amfani da wannan dama domin su aka yi wannan doka. Domin muna da labarai ma ba labari ɗaya ba na sirri cewa 'yan ta'addan nan fa suna ƙoƙarin shigo mana kuma za su yi amfani ne da 'yan adaidaita saunan in dare ya yi nisa sauran abubuwan hawa. Saboda haka aka kawo wannan doka, mu kuma muka amince da dokan da aka bayar, kuma in Allah yadda za mu yi iyakan ƙoƙarinmu kamar yadda ya kamata mu tabbatar an bi dokan nan cikin ikon Allah. Wato kwamishinan 'yan sandan jihar Kano kenan CP Sama'ila Shu'aibu Dikko. An gudanar da taro domin kaddamar da sabbin tsare-tsare a tashoshin tsandauri a nan jihar Kano. Wakilinmu Bashir Bashir ya halarci wajen taron, ga kuma rahoton da ya haɗa mana. Sun shirya taron masu ruwa da tsaki a ɗakin taro da ke Tahir domin ƙaddamar da sabon tsarin sufuri ta tsandauri a bayyane. Shugaban majalisar Right Honorable Emmanuel L. Jime ya bayyana cewa ya yi farin ciki bisa halartar wannan gagarumin taro da ya yi, inda ya ce suna sane da duk ayyukan da gwamnatin tarayya ke aiwatarwa na ganin ta inganta harkokin sufuri musamman ɓangaren masu safara ta tsandaurin, sannan da yiwuwar kafa sabbin tashoshi da gwamnatin ke yi. A nasa ɓangaren babban daraktan tashar tsandauri na Dala da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, Honorable Ahmed Rabi'u, ya bayyana wa manema labarai cewa wannan taro ya ƙara nuna musu yadda za su gabatar da ayyukansu a tashoshin tsandauri tare da yadda za su gudanar da harkokin kasuwancin tsakaninsu da kwastomominsu. Yau mun zo hukumar Shippers Council mai kula da shige da fice na kayayyaki ta ƙaddamar da littafi wanda duk masu amfani da wato tashar ƙasa ta sai da kayayyaki ko fitar da su ko shigo da su, yadda za a ringa amfani da wannan tasha. Wato maimakon a ce babu tsari da ka je ka karya musu ka'ida tun kafin ma a fara, wanda an kusan farawa sun fito da littafi wanda tun daga gidanka za a gaya maka yadda za ka yi da kayanka, da yadda za ka shigar da su, da yadda za ka fitar da su, da yadda za ka ɗauka, da yadda za ka yi mu'amala, da kuɗaɗen da za ka biya, komai ga shi a rubuce an ƙaddamar da wannan littafi. Shi ma a nasa ɓangaren gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya samu wakilcin tsohon kwamishinan kasuwanci na Kano, ya bayyana cewa gwamna Ganduje yana ƙoƙari matuƙa gaya don ganin harkokin nasu sun inganta musamman a nan jihar Kano. Wannan taro da aka yi na yau wanda gabatarwa ne daga hukumar da take kula da tabbacin wanzuwar tashoshin tsandauri a ƙasa na tsarin da ya kamata a rika bi wajen gudanar da harkoki a tashoshin tsandauri. Ta bayar da shimfiɗa na yadda mu kanmu masu kamfani za mu yi aiki da yadda kuma waɗanda za su zo guraren mu su ma za su yi. Yadda an za a fitar da kaya waje ne yaya za a yi, in an kawo su daga waje ne yaya za a yi. Waɗannan tsarin an yi su domin mutane su samu sauƙin fitar da kayan su waje ko sauƙin kawo kayan su cikin gida. Bashir Tudun Wada a labaran Nasara Rediyo. A nan
kuwa ƙungiyar direbobin sufuri ta jihar Kano ta yi alƙawarin cewa za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin al'ummar jihar Kano ba su fuskanci wahalhalun ababen hawa a lokacin da dokar nan ta hana zirga-zirgar babur masu kafa uku za ta fara aiki ba. Shugaban ƙungiyar direbobin sufuri na jihar Kano Ashiru Umar ya bayyana hakan yayin wata ziyara da suka kai ofishin shugaban hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano, Karota Baffa Babba ɗan Agundi. Alhamdulillahi mun zo wannan gida ne domin mu jaddada goyon bayanmu mu kuma kawo tallafi da taimako wajen al'ummar jihar Kano, kasancewar wannan tsari na tsaro da gwamnatin jihar Kano ta fito da shi na ƙayyadewa lokacin 'yan adaidaita sahu wato keke napep tashi daga aiki karfe 10. To mu kuma sai muka ga yana da kyau akwai fasinjoji da suke tashi daga kasuwa zuwa local government haka na wajen gari, sai muka ga ya kamata mu ɗebo motocinmu wanda suke fita waje mu dawo da su cikin gari don a taimaka wa al'ummar jihar Kano kuma a taimaka wa wannan ƙuduri da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi. Alhamdulillahi mun zo wannan gida na Karota don mu jaddada goyon bayan mu kuma mu tabbatar wa al'ummar jihar Kano cewa dukan karfe 9 in Allah ya yarda na dare mota ba za ta yanke ba har zuwa lokacin da ya dace, har zuwa lokacin da ya kamata mu tabbatar cewa kowane mutum da hanyar da yake bi tamkar ba wani abu ne aka canza ba saboda samar da tsaro a jihar Kano. Kuma alhamdulillahi wannan duk gaba ɗaya ƙungiyoyi na Transport Forum na jihar Kano ga su mun zo da su wannan gida don mu jaddada goyon bayan mu kuma mu yi aiki kafaɗa da kafaɗa da gwamnatin jihar Kano. Da yake nasa jawabin wato yayin ziyarar shugaban hukumar ta Karota Baffa Babba ɗan Agundi ya nuna matuƙar godiyarsa ga 'yan ƙungiyar tare da fatan dukkanin waɗanda abin ya shafa za su ba su cikakken haɗin kai domin tabbatar da bin dokar da gwamnati ta kafa da nufin samar da cikakken tsaro a wannan jiha. Alhamdulillah, kamar yadda gwamnati ta karbi shawarwarin hukumomin tsaro ta kuma amince da dakatar da zirga-zirgar ababen hawa na daidaita sau daga karfe 10 na dare, wanda a yau dinnan za a fara gudanar da wannan aiki, kuma kuka yi tunanin ku samar da ababen hawa wanda za su ci gaba da ɗaukar al'umma wanda za su taho watakila daga wani gari da wanda suke watakila tafiya aikin dare wanda aikin su yakan kama daga karfe 9 na dare zuwa 10. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, musamman masu hais, masu tasi, masu golf da sharon da sauransu. Wannan zai taimaka wajen a ga cewa kamar ma ba a sami wani abu na canjin harkokin sufuri ba. Kuma kamar yadda yake a kan tsari, duk mutumin da yake hankali mai mutunci ya kamata a ce karfe 10 na dare yana gidansa. To akwai abubuwa na larure-larure da ba a rasa su ba, to kuma fitowar ku zai taimaka wajen kula da wannan. Gwamnatin tarayya ta ce tana duba yiwuwar haramta amfani da babur mai kafa biyu domin gudanar da sana'ar nan ta acaɓa don daƙile ayyukan masu satar mutane da 'yan ta'adda ke yi. Ministan Shari'a kuma babban lauyan gwamnati Abubakar Malami ne ya sanar da hakan a taron Majalisar Tsaron ƙasar nan wanda ya gudana a ranar Alhamis, wanda Shugaba Muhammadu Buhari ya jagoranta. Da yake jawabi ga manema labarai, ministan, wanda ke tare da takwaransa na ma'aikatar cikin gida Ra'uf Arabissola da kuma na ma'aikatar kula da harkokin 'yan sanda na wato Alhaji Mai Gari, ya ce gwamnati na tunanin hana amfani da babur ɗin mai kafa biyu domin yin sana'ar ne don tabbatar da tsaro a faɗin ƙasar. Ya kuma ce za ta yi hakan ne domin daƙile hanyoyin da 'yan ta'adda da masu satar mutane ke samun kuɗaɗe da kuma jigilar kayayyakin su. Malami ya ƙara da cewa amfani da babur mai kafa biyu domin gudanar da ita wannan sana'ar yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo tasgaro a harkar tsaro a faɗin ƙasar. To da fatan za a yi mana afuwa bisa wannan labari da muka kawo tun da fari na ana wato sana'ar babur mai kafa biyu a faɗin ƙasar nan. A nan kuwa an bayyana cewa al'umma na da ƙarfin canja gwamnatin da ta gaza wajen samar musu ayyukan ci gaba matuƙar al'ummar ba su ƙaurace wa jefa ƙuri'a yayin zaɓe ba. Bayanin hakan ya fito ne a ta bakin Farfesa Ahmad Gusau wato
Gausu na tsangayar koyar da aikin jarida na Jami'ar Bayero tun kaɗan bayan kammala shirin a kasa a faifai na Nasara Rediyo. Ga wakiliyarmu Aisha Muhammad Suwait ɗauke da ci gaban labarin. Jiya ba yau ba, duba ga yadda shugabanninmu da suka gabace mu suka tsara ayyukan da za su aiwatar idan suka hau karagar mulki. Burin su yi wa al'umma aiki sannan kuma ba don su tara dukiya ba. Anya shugabanninmu na yanzu suna da waɗannan tsare-tsaren kuwa? Dan al'umma na cewa ba za su ƙara kaɗa ƙuri'arsu ba dan shugabannin ba sa cika alƙawarin da suka ɗauka kafin hawa karagar mulki. Hakan ne yasa muka tafi Professor Ahmad Gausu na tsangayar koyon aikin jarida na Jami'ar Bayero jim kaɗan bayan kammala shirin a kasa a faifai. Ga yadda tattaunawar tamu da shi ta kasance. Wato ga mutane kada su kuskura su ce ba za su yi rijista ba za su yi zaɓe ba, wannan babban kuskure ne. Dalili shine su shugabannin nan mu da kanmu ne za mu iya canza su. Wani ɗan siyasa ya taɓa gaya min ba ni kaɗai gaya ba cewa 'yan siyasa da yawa daga cikin 'yan siyasa ba sa jin tsoron Allah kamar yadda suke jin tsoron mutane. Idan mutane suka taso suka fito suka faɗi abu aka taru kowa yana irin wannan magana, shi ɗan siyasa tsoro yake ji ko da yana kan mulki dole sai ya yi abin da jama'a suke so. Idan ya zamana mutane za su riƙa tsayawa su tsaya akan matsayinsu kuma suna buƙatar lalle a yi abin da suke so kuma su dage akan wannan magana, 'yan siyasan dole za su yi. Kuma wannan rashin tsari da suke da ba su da shi rashin program. Professor ya za a yi a hukunta ko tsawatarwa shugaban da ya gaza aiwatar da tsare-tsaren da ya ɗauka kafin ya hau karagar mulki don gujewa matsalolin da ka iya tasowa idan yana kan mulki. To ni ban ce a rika jifan wani ba, amma lallai mutane su gane cewa kar su rika wannan ana zuwa ana jagaliya, mutane kowa zama ɗan jagaliya, Allah ya kiyaye ka, Allah sai ka yi sai wane ne, duk wannan shirme ne. Ya kamata mu zama masu wayewa kuma mu jajircewa akan manufofinmu sannan mu zama mana ƙasarmu da garinmu shine a gabanmu ba wai abin da za mu samu na 5,000 buhun shinkafa ko ɗan wani abu haka ba ta ƙalilan ba. A ƙarshe Professor ya ƙara da cewa a hankali al'umma za ta koyi kishin ƙasarta sannan wayewa da jajircewa jigo ne wajen ci gaban al'umma. Karɓar cin hanci a yayin zaɓe babu inda zai kai mu sai dai taɓarɓarewar siyasa da ƙunci cikin al'umma. Aisha Muhammad Suwait a labarin Nasara. To an gaida Aisha da wannan rahoton, da haka ne kuma za mu je ga rahoton hasashen masana yanayi. Hasashen masana yanayi ya bayyana cewar babban birnin tarayya da yardar Allah hadari za a samu a bisa ma'aunin Celsius 22. Bauchi kuwa makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 24. Jigawa kuwa washewar sararin samaniya za a samu a bisa ma'aunin Celsius 27. Kano da yardar Allah hadari za a samu a bisa ma'aunin Celsius 27. Zamfara kuwa makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 25. Jos da yardar Allah makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 21. Kaduna garin gwamna hadari za a samu a bisa ma'aunin Celsius 23. Lagos wato Iko makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 25. Idan muka tsallaka kasashen ƙetare kuwa Maradi da ke jamhuriyar Nijar hadari za a samu daga bisani rana a bisa ma'aunin Celsius 28. Accra da ke Ghana hasken rana za a samu a bisa ma'aunin Celsius 25. Cairo da ke Egypt makamancin yanayin za a samu a bisa ma'aunin Celsius 29. Dubai da yardar Allah zafin rana za a samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Washington DC hadari za a samu a bisa ma'aunin Celsius 25. Ƙarshen rahoton kenan. Aisha Isa Shehu a labaran Nasara. To mai sauraro iyakar labaran. To mai sauraro iyakar labaran kenan sai dai kafin mu sallama ga bitar wasu daga cikin muhimman kanin su. Wanda cewa gwamnatin tarayya ta ce tana duba yiwuwar haramta wato gudanar da sana'ar nan ta babur mai kafa biyu a faɗin ƙasar nan. A yau Juma'a hukumar EFCC za ta gurfanar da tsohon akanta janar na ƙasa Ahmad Idris Daneji a gaban kotu. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Nasara Rediyo bisa jagorancin Habib Salim, Salisu Yayawo Tora ne ya tattara ya kuma tace labaran. Abdulgafar kuma ya sada ni da ku. Sunana Nusaiba Abdulaziz Muhammad ke cewa a ci gaba da kasancewa da Nasara Rediyo amanar talaka. Casa'in da takwas da ɗigo biyar zangon FM amanar talaka Nasara Rediyo.